ku yi partage ki wannan bidiyon, akwai wani audio zan sa muku na mutanen naku yan kamusho da yan faste, ku saurara ku ji. Da kun ji ana target a kashe, billahi lazi suna ni dama za mu ta zakulo su da guda dukkan mu ta kawowa. Na san da wasu ma an san muryarsu, wasu muryarsu ma an sani, amma ku bari in saka muku audiyon ku sha, ku saurara da kyau ku sha abin da yake faɗi. Su ɗin ne ha. Ni ne. Aha, idan na game da bidiyoyinka ne saman TikTok kana aza kan masu faste, masu canji haka, me haka? Kamar me kake ne da me kawo haka, yana so in gane. Wani ya turo ka ne ko ne? A'a ba shi bane ba dan dayan tambaya ne saboda ai kinan kwallo in ji abin da ya ka haka ne kinan ba an turo ni bane ba, ina so da je yi sa ake haka. To shi ne nake so, kamar tambayar da nake so maka shi ne nace turo ka ne aka yi koko. To ai sai an turo ni, ai ina da ni in ce in tambaya tunda ni ma yana ciki gare su. Ok, kai ma kana cikin kenan wanda suke mutane barazana ko? Barazana ce? Ai ba barazana ba ce ba. Kamar abin da zai faruwa ne. Abin da zai faru da ni ko abin da zai faru da wa? Abin da zai faruwa dai da al'umma dai masu aza saman social media suna cewa an yi kaza kuma alhali abin da ba a yi bane ba. To kamar abin da aka gani kan social media ba aiki bane, bidiyon da suke yawo kamar ba aisu bane kake so ka kare ko ne kake ne? Kuma kai ya kamata kamar ka ɓoye lambarka, ya kamata ka hiddo lambarka. Kenan ka hiddo lambarka in kana son magana da. A'a ba damuwar ka ba sai ka ga lambata ba. Abinda dai nake kamar ya ba damuwa ta ba, tunda haka apple na dauka na ga yanko ne, kenan ya kamata a ce ka bude lambarka na ga lambarka. Ai dai kana ji na ko? To kenan ba dole ba sai ka ga lamba na ba. To shikenan ba damuwa, to za ka ji abin da zan gaya ma, ka ji ko? To ina sauraron ka. Ka ji duk wanda ka ga ƙasa ga ta Libya ya shirya ma mutuwa ko kamu ko na abu mai kama da haka. Ni babu abin da nake tsoro daga ciki, ka gane? Ka san ko da ake magana kan? Ya wane ne kai? Na ce wane ne kai? Ina da ƙarfin mulki, ina da izzawa a cikin ƙasar Libya. Subhanallah, izza ba kai izza Allah ba. Ni ga Allah na dogara. Kana ji na? Na yarda da kullum nasibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'min. Ka gane? Allahu akbar. Dan mu duka irin wannan barazana ni ba ta kai ne, na san rayuwa ta da mutuwa da rayuwa duk ɗaya ne wajen Allah, babu wani wanda ya sai zo ya mana barazana ko ta wani abu, ka gane? Saurara. Ina jin ka. Ni ba barazana nan muka ba. To ina jin ka. Kafin Masarata ko Travelers duk inda nake sai in sa a je a kamo mana kai. Wallahi ka daɗe, na ranci da Allah in shirye kake zan baka location ne inda nake, ka zo yanzu gama in ka isa. Ka yanzu da Allah kana wani wuri. In ka isa dai nace zan baka location yanzu zan gaya ma inda nake, ina cikin Travelers kuma in ka zo Binashur nan za ka samu na Binashur, da ka zo su mafure ina nan. A kana cikin Travelers? Ina cikin Travelers Binashur, ina nan inda ka zo ka same ni. To ka jira kuma da ka zo ka kira ni su mafure zan hita ne su ka. Zan kiraye ka, kawai abin da ba a yi ba kawai sai ku zo ku ta social media, duk sai mun sa da sannan an daure ku. To bismillah ga mu ga wallahi shirye miki, wallahi ƙarya kake, wallahi baka isa ba, wallahi kowane ne kai a cikin ƙasar ga wallahi ni na ƙaryan ka kaji ko. Saboda mun dogara ga Allah, bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'an fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Wai jira haba. Ina jin abinda nake so da kai saurara ka ji. To ina jin abinda nake so da kai, ba dai kace kana Travelers ba? Ina Travelers tabbas. Ina Travelers tabbas. To shikenan. Zan sa a kama ka insha Allah. Ok, ya kyau ma shi ina jiran ka, yana jima maka kira ne, ni ina kan aiki, yana jima. Kamar zuwa wani lokaci? Wallahi kowane lokaci ka kira, na gaya ma yanzu ma kake ni shirye miki. To ba laifi. Kawai